Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Inda za ka samu Litecoin kyauta. Na je muku link a wajen comment section da ka je ka kalli bidiyon za ka je ka ɗauki link ko ka join Telegram nawa ko kuma WhatsApp channel nawa. Kana taɓa link zai kama waje kamar haka. Da ka buga kamar haka zai ga nan inda ka rubuta sign off nan ɗin nan. Sai ka danna shi. To zai kama fuska kamar haka. Nan ya ce maka sa suna. To bara mu sa suna. Bara kan mu sa kowane suna ne saboda ina gwada mu amma kai za ka iya sa sunanka. Ok, kun ga ya nuna mana ba wanda ya faɗi nan. Sai Gmail. Sai mu paste nan sai mu sa Gmail namu. Bayan mun sa Gmail sai passport. To za mu ƙirƙiri passport. Za mu tsayar da bidiyo. Za mu sa passport a cikin bidiyo. Ka tabbatar ka sa passport na sirri mu kawai bara mu sa haka. To Allah sai ka zo nan ka yi confirm passport naka. To wannan referral code za ka bari za ka rubuta Abdulrahman sai ka zo ka nan. Sai ka zaɓi wannan captcha ɗin. Bara mu jira shi. Zai kama na waje kamar haka. Sai mu jira ya gama wannan cycle ɗin. Zai mana verify dai zan za su tabbatar mu ba robot bane sai mu jira ya gama verify. Kar ku manta da subscribing channel ɗina da liking kuma da join Telegram channel da kuma WhatsApp channel domin samun duk wani update wanda bana bidiyo akai a cikin sauƙi. Ok, sai mu zo mu danna wannan akwatin. Kun ga success sai mu danna register na verify. To kun ga ya maida mu baya. To me matsala? Ok, passport confirm passport ɗin ba mu daidai ba. Bara mu canja passport ɗin nan. Passport ɗin yana ba mu matsala. To sai mu danna sign off. Yawwa kun ga registration sai mu danna save. To sai mu zo nan wannan notify wannan ƙararrawa sai mu taɓa shi. Sai mu danna nan verify now ɗin nan. Sai mu danna verify Gmail. Ok, sai mu yi minimizing. Minimizing za mu koma cikin Gmail na bara mu nemo Gmail namu. Bara mu yawwa sun turo mana notification. Danna verify now. To bara mu yi minimizing. Sai mu danna verify wannan. To sai mu yi minimizing. Yawwa mun dawo asalin website namu sai mu koma baya. Yawwa sai mu zo nan. To da farko dai bara mu zo nan mu ja ƙasa. Sai mu zo nan mu danna wannan cycle. Za ka iya zaɓen wannan ko kuma wannan to bara mu zaɓi wannan. Inda ake samun kuɗi dubu yawwa ya nuna mana sosai. Sai mu danna. Muna jira dai matsalar network. Yawwa. To kun gani nan sai bayan awa ɗaya za ka zaɓa sai ka zo nan. Tunda ka yi verify na Gmail naka sai ka zo ka yi claiming nan. Kun gani bonus mu yana ƙaruwa can sama. Kun gani? To bonus ɗin mu saura guda ɗaya mu gama claiming. To yake nan mun gama claiming. Sai ka zo ka danna nan. Ka ga nan? Ka ga deposited withdrawal. To
yi deposit ya abin da kake da shi zaka yi deposit. In zaka yi deposit zaka zo ka danna deposit. Bara mu jira, yauwa sai ka zo ka yi copying address sai ka je ka turo Litecoin in ina ne, sai kuma withdraw za ka yi sai ka zo ka danna withdrawal nan. Ka gani minimum withdrawal ɗin su nan, ka gani. Kana da minimum withdrawal ka danna to ka ga mu amount da kun ga amount ɗin withdraw, kun ga balance ɗin da ke kan wannan mu. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon kar ku manta ku danna mana like, ku danna mana alamar subscribing ko ku yi mana sharing. Allah sa mu dace.